إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك هدنيكو كوبير hudu ga watan zulqa'ada shekara ta 1446 ne mako bakwai ne mako mun bar mu a baya shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da shi kuma wancan fa shi kuma kuma ta wuda ma 24 da suna lissafi 24 ga watan 4 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Allah da mufrani Imam al-Bukhari muna an ba manta muna babi na 301 babu man sa'ala Allah al-afiya babin mutumin da roki Allah madaukin sarki ya bashi waraka kuma mun yi magana akan abin da yake cewa waraka mun mai hadisi na 724 zamu tashi hadisi na 725 insha Allah hadathana Qubaysa qala hadathana Sufyan an al-Jurayri ana Abil Ward an al-Lajjaj an Mu'adh qala Mu'az ibn Jabal yake cewa marran Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rajulin yaqul Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wajen wani mutumi sai manzo Allah ya ji mutumin yana cewa Allahumma inni as'aluka tamaman ni'ima mutumin yake cewa ya Allah ina roƙonka ka bani cikakkiyar ni'ima manzo Allah ne ya zo wucewa sai tarar da mutum na tsaye yana roƙon Allah yana cewa ya Allah ka bani cikakkiyar ni'ima malamai suka ce abin da yake cewa ni'ima shine farin ciki walwala da kuma mutum ya samu yalwar arziki wannan shi yake cewa ni'ima kaga ba wanda bai bukatar ni'ima kenan dukkan mu nan muna son walwala muna son farin ciki ko muna son yalwar arziki mutum yana roƙon Allah madaukin sarki kala annabi sai ya ce hal tadri ma tamamun ni'ima mazalla sai ya ce mishi kai bawan Allah da kake addu'a shin ka san me ku ake cewa cikakkiyar ni'ima kuwa kala annabi sai ce tamamun ni'imati dukhulul janna manzalla sai ce cikakkiyar ni'ima shine mutum ya samu daman shiga aljanna wal fawzu minan nar ko mutum ya samu rabautuwa da kubutuwa daga wuta ka samu aljanna kuma ka kubutu daga wuta shi yasa Allah ya ce faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur Allah ya ce dukkan wadda aka tsallakar da shi shiga wuta ya samu shiga aljanna Allah ya ce wannan mutumin ya rabauta Allah ka samu rabauta duk wadda kaga a lahira an duba cikin aljanna bayan an gama shiga kaf kaga baya ciki to kada ka tambaya yana wajen uwarsa hawiya fa bi'satil murabbiya manzo Allah ya ce yan aljanna ya su gama shiga aljanna kowa zai ga kowa da aka ce ina wani malamai suka ce za a ga ai baya nan daga kawai mun ga ba wani sai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dhahiba bihi ila ummihi hawiya fa bi'satil murabbiya an tafi da shi zuwa ga wajen mahaifiyar shi uwarsa hawiya tir kuma da uwa in ta zanto ita ce hawiya Allah ka tsare mu da haka idan ka ga ka shiga aljanna ba makawa sai ka tsallake hanya ɗaya da ita ce kaɗai take kai mutum zuwa ga babbar ƙofar shiga aljanna ita ce hanyar siraɗi da haka duk wanda gan shi a aljanna to ya bi ta wannan hanyar mazalla ya ce wasu za su wuce kalbarak kamar walƙiya wul sun wuce su wani ma suna tambaya shi wai ba ana cewa akwai wani waje siraɗi ba da sai mun tsallake za mu shiga aljanna sai ce Allah madaukin sarki ya aminta da kun tsallake shi a baya kawai daga sun zo bakin siradin kawai za su ga sun wuce Allah ka sa mu ne manzo Allah ya ce wani kuma zai wuce kaman ingarmar raƙumi doki kai pap ya wuce manzo Allah ya ce wani wucewar shi kamar raƙumi wani wucewar saka haka za a dinga wucewa manzo Allah ya ce akwai wanda kuma kafin ya wuce za a fafata za a yi kare jini biri jini zai wuce amma manzo Allah ya ce ya faffarke ya tsatsage ya yayyanke amma dai da kyar na shafar kira kama ni amma dai zai wuce cikin taimakon Allah
to Allah ka samu ba masu cimawa da za su farke din manzo Allah ya ce kuma karkashin siradin akwai kalalib akwai karnuka na cikin wutar jahannama wa shauk annabi ya ce akwai kayoyi wadda kayoyin manzo Allah ya ce ka shauki sa'adan kaman kayar sa'adan wata kaya ce annabi ya ce duk duniya ba kayar da ta kai ta karfi ba kayar da ta kai ta dafi in ta cake ka sai kai jinyan wajen a kasan jahannaman kasan siradin cikin jahannama ko wannan kayar sannan kayar kuma tsalle take tana kokarin kamo ka ta jawo ka akwai karnuka a karkashin gadar cikin wutar karnukan ma suna wow su ma su ne su kamo ka su jaka cikin wuta amma manzo Allah ya ce akwai haka ne za a ga bawa kuma a daqqu min ash-shar wa haddu min as-sayf kaurin sa bai wuce kaurin gashi ba kaifin sa ya fi takobi kaifi kuma haka zaka wuce kuma ita ce kadai hanyar tafiya aljanna idan mutum ya tsallake ya shiga aljanna ta nan ya bi babu wani shortcut babu wata hanya shortcut ɗaya ne shi Allah ya amintar da kika samu ka tsallake Allah ka amintar da mu to manzo Allah sai ya ce ai cikakkiyar ni'ima da kake roƙo shine Allah madaukin sarki ya tsallakar da kai daga shiga wuta ya baka aljanna manzo Allah ya gama magana da wannan mutumin ya wuce thumma marra ala rajulin yaqulu annabi na yin gaba sai tarar da wani mutumi shi ma yana cewa Allahumma inni as'aluka as-sabr manzo Allah ya ce mutum yana cewa ya Allah inji mutum yana cewa ya Allah ina roƙonka ka bani arzikin yin haƙuri abin da ake cewa haƙuri shine juriya bisa jarrabawa da ƙaddaran Allah da za ta same ka kada ka yi raki kada ka yi kakaci ba ce idan wani abu ya same ka ba za ka ji ciwon shi a ranka ba annabi sallallahu alaihi wasallam shi Ibrahim ya rasu ai yayi kuka yace innal aina tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb manzo Allah yace idanuwa na zubda hawaye zukata na yin bakin ciki inji annabi dan shi ne rasu manzo Allah yace amma da hakan ba za mu faɗi komai ba sai abin da ubangijinmu yake so ya yarda kenan haƙurin shine ka daure bakinka kada abin da yake faruwa a cikin zuciyarka kai surutai kana ganin Allah ya maka laifi Allah ya ma ba daidai ba ya kana musulmi kana sallah Allah zai jarrabe ka da kaza bayan ganan arna su abu kaza bai same su ba kai kana Allah kaza amma kaza yana samun ka in kai wannan shine baka yi haƙuri ba amma dan ka ji zafin ka jure ka danne ka dogara ka dangana ga Allah ka bar komai to kai haƙuri to mutumin sai yake cewa Allah ina roƙon ka bani haƙuri qala annabi sai ce laqad sa'alta qulu annabi sai ya zo ta wajen wani mutumi shi ma yana cewa ya zal jalali wal ikram yace ya kai ma abocin girma ya kai ma abocin dauka da buwaya qala annabi sai ya ce sal roki Allah kana roka za a baka wannan ko kuma Allah barki sarki ya hana ka yanzu ya jinkirta amma dai ya karba kuma zai maka ko kuma ya daga darajarka ko ya tsare ka daga wani fitina a lahira ko kuma ya tsare ka da wata fitina a duniya amma dai bawa ba zai roki Allah Allah sarki ya watsa masa addu'arsa ba ya zaka zo gaban wanda yafi kowa karamci ka roke shi bayan shi abin a wajen shi taska yake da kuma in ya bari ba amfani zai masa ba dama dan mu ya tanadar in ya baka bai ragu ba kuma ya hana ka yi da shi wallahi khaza'inus samawati wal ard Allah yana da taskokin sammai da kasai ne idan Allah madaukin sarki ya mai da kowa a cikin duniya irin kowa a duniya zai arzikin na Elon Musk wallahi arzikin Allah babu abin da ya motsa babu abin da ya motsa to sai manzo Allah ya ce ka roki Allah ya addu'a an gane ya addu'a a take za an sa maka Allah ka an sa mana addu'o'in mu hadisi 726 hadathana farwa hadathana ubaida an yazid bin abi ziyad an abdullah bin al-harith an abbas bin abd al-muttalib al-abbas baffan annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa abul fadl yana da da al-fadl yana da da abdullahi shi sa ake al-fadl ibn abbasin abdullahi dan abbas ba muna ji ba fadl ibn abbas yana cikin da suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka shi fadl din fadl fadl ibn abdul muttalib sai kuma abbas bin abdul muttalib shi ake abul fadl baban fadl an gane kune sa abul fadl tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haife shekara biyu ne rak
ya girma annabi da shekara 2. shi yasa ma idan aka zo aka tambaye shi wai kai da annabi waye babba a shekaru dai na a lokacin da yake kafin ya musulunta, idan tun ana jahiliya kafin annabi sallallahu alaihi wasallam da annabta, shayar da alhazai ruwa da kuma ɗaukan jin daɗin alhazai kenan ba su abinci ɗawaine su duk yana kansa. Lokacin da mutanen Madina suka zo yin shaffa da annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, yana fa kafiri lokacin bai musulunta ba, amma da ya ji labarin mutanen garin Madina, afwan Makka nace da su ko mutanen garin Madina za su zo su yi mubaya'a, su yi alƙawarin bai'atul aqaba, shaffa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Muhammad ba za ka tafi kai dama tare da manzo Allah suka tashi ga ai kusan age group ne ai 2 years tsakanin su. Yace Muhammad ba ka tafi kai ba, za mu tafi tare in shaida abin da aka yi dan kada in bari ka tafi kai kadai a cutar da kai, wai a lokacin kuma yana addinin kafirci. Da haka za mu tafi tare. Aka je da shi aka tattauna, ya ba su dokoki da ka'idoji. Yace ba za ku cutar da dan uwana ba, ba za ku masa illa ba, dan uwana ba za ku masa illa ba, za ku ba shi kariya, za ku yi kaza. Yace idan har kuna ganin cewa ba za ku rike shi ba, mu anan ba kasa rike shi muka yi ba, ba kasa ba shi kariya muka yi ba kasa ba shi kula muka yi ba, da ku bar shi za mu yi masa duk abin da yake bukata. Addini ne kawai ya bambanta, amma dan uwana ne, yanwantakan mu tana nan. Zaman shi a garin Makka a lokacin kafin ya musulunta, ya yi wa musulunci wani aiki wadda dukkan wadda suka musulunta idan har kafiran garin Makka suka kawo musu hari, sai ya zama Abbas ne katangarsu, Abdul Muttalib ya ba annabi kariya, iya kariya sosai. Sannan lokacin da yake tun a jahiliya kafin ma zuwan musulunci, mutum ne wadda an masa shaida yana da matuƙar son ciyar da mutane. Kawai sa a girka abinci a ba mutane su ta ci. Su a lokacin ba fa wai suna da neman lada bane, ka san balarabe da son suna, shi kawai a ji labarin yayi, suna son trending, suna son labari a ce wane yayi kaza, suna son wannan. To shi kawai yana da wannan, yaji ana cewa duk Larabawa ba wanda ya kai shi kawo abinci, sannan kuma yana sadar da zumunci kwarai da gaske. Lokacin da ya musulunta, Allah madaukin sarki ya masa mustajabud da'awa ne, yana addu'a ana fatan Allah yana karba. Shi yasa ba kuma saba lokacin Sayyidina Umar da aka samu fari, Sayyidina Umar shi ya je dauko ba, yace da Abbas manzo Allah yana raye mukan nemi Allah ya shayar da mu ruwa da addu'ar annabi, tunda yanzu annabi ya rasu, kai baffan annabi ne, ka zo ka roƙan mana Allah madauki sarki ya bamu ruwa. Abbas yana zuwa da addu'a, a ranar farko an fita babu shi, aka tsaya aka yi addu'a kai, Allah bai kawo ruwa ba. A rana ta biyu da aka je da shi yana addu'a ba koma gida ba, kowa ya jiki. Kaga ikon Allah, a ranar farko an yi Allah bai bada ruwa, amma rana ta biyu da ya fita addu'a Allah madaukin sarki ya ansa. Sannan lokacin da za a ji yakin Badar, ya nuna mushrikan garin Makka cewa shi ba zai je ba, to amma kuma babu wadda suka matsawa sai ya je irinsa, dan ai dan uwan shi za a je yaka. Ya za a yi mu fita, kai kana kan addinin mu kuma ka ki zuwa dan wai dan ka za a je a yaka. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam dani a wajen shi, da haka da ya dinga kauce ya gare ba makawa, ya fito mukrihan, a dole aka tilasta mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa su wadda aka kamo a filin yakin, an musu dan tanti haka, kowa an sa mishi mari a kafarsa, an sa mishi mari. To sai ya zama marin da aka sa Abbas ya tamke shi sosai, kafar shi ta matsu. Annabi ya kwanta da daddare zai yi bacci, kawai sai ya jiyo kukan Abbas a ɗakin da aka ɗaure wa ƴannan fursunin yakin. Manzo Allah sai ya ce a samu wani mana da Allah ya je ya, sai a sabu su ga annabi ya kasa bacci kai, annabi ya farka ya tashi ya zauna, ya tashi ya zauna, ya tashi ya zauna.
wani sahabi sai ya fahimci cewa kukan Abbas ne hana annabi bacci, kawai sai tashi ya je ya kunce kafar ya sassauta masa marin, sai manzo Allah ya masa addu'a ya ce ubangiji Allah ya sassauta maka bai da ka sassautawa baffana. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bacci. To a lokacin da aka kamo Abbas da gari ya waye, sai zama abin da ake nema shine dogon shawarar da sayyidina Abubakar Siddiq ya bayar. Kasan Umar ya ce a kashe su duka yi, shi kuma Abubakar Siddiq ya ce a baitul mali tana bukatan kuɗi, da haka a nemi fansa ko a hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu Abbas sai ya ce Abbas ka biya dinari ka za ka fanshi kanka ka koma gida. Baya son aibi a rayuwarsa, aibu wallahi baya so. Sai da ya bari ya koma garin Makka, an kwana ɗaya an kwana biyu, sai ya bayyana musulunci shi. ‘Ya'yan shi wata riwaya ma ta nuna cewa sai da ya zo garin Makka ya tattara dukiyarsa, ya tara kuɗaɗensa, ya turo wa annabi, tukune bayyana musulunci shi. ‘Ya'yan shi kafin su musulunta da ‘yan wanshi sauran ba su musulunta ba, suka ce to me yasa tun a can baka musulunta ba ka bari sai da ka zo ka nan sannan za ka bayyana musuluncinka? Ya ce na yi haka idan kar ku ce rakin an kama na matsayin bawa, ko dan ina so Muhammadu ya ‘yanta ni, shi yasa na musulunta. Ni kun san ba rago bane, ni jarumi ne, shi yasa sai da na zo cikinku na tara dukiyata na aika masa, sannan ma na musulunta, kuma sannan zan kuma wajen Muhammad. Annabi baya ce masa ma ya baffa, sai ce ya babana. Baba annabi yake ce masa. Gashi kuma dai kaga tsaran shi ne, shekara 2 kai bashi, amma saboda kanin mahaifinsa ne sai na ce mishi ya baba ya baba, saboda yadda manzo Allah yake son sun shaku da annabi, tare suka yi wasa, tare suka yi yarinta, tare suka yi duk abu da kasan ana yi na wasa da yarinta, duk tare suka, saboda kaga dan abin nan baffa ne da dan uwa. To shi yake cewa qultu ya rasulullah, Abbas yake abin al-Abbas yace wata nace ya ma'aikin Allah, allimni shay'an as'alullah bihi, ka koyar da ni wani abin da zan dinga roƙon Allah da shi. Kenan ga yamin abin da zan dinga roƙon Allah, Allah ya bani wannan abin. Yanzu idan kai ne aka ce ka roƙi Allah abu ɗaya, kana roƙa automatic Allah ya baka, me za ka roƙi Allah? Na? Aka kuwa faɗa mu da yake ransa fa, kar mutum ya faɗa abin da a baki ne. Ya guna biya fuwayin malaisa. Malam Umar, za ka roƙi Allah abu ɗaya, gafara zunubai, har zuciyar ka wannan maganar? To na san dai anan ba za a rasa wanda in zai roƙi Allah wallahi kuɗi zai ce Allah ya bashi ba. Na? Su suka fiwa? To ka gani? To idan muka ce lahira, muka ce mutum ya roƙi Allah a duniya abu ɗaya, me za ka roƙi Allah? A duniya? Kwanci hankali? Kun guna fa? Ya? Lafiya first? Lafiya? Ko ku lafiya? Akwai wanda kuɗi zai nema ba? To shine sai ce manzala sai ce ya Abbas, annabi sai ce ya Abbas sallallahu al'afiya, ka roki Allah madaukin sarki ya baka waraka. Wannan warakar mun faɗa last week, muka ce ta shafe badaniya, maliya, duniyawi. Ya shafi lafiya a gangan jikinka, lafiya a iyalinka, lafiya a dukiyarka. In ka ce Allah ka bani waraka, shi yasa a azkarus sawalam sa ka ce Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allah ka bani waraka, Allah ka bani lafiya a duniya da lahira. Me yasa malamai suka ce idan ubangiji ya baka waraka a duniya da lahira, kaman ka ce rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab. Dan in Allah ya baka waraka a lahira ai ba zai kona ka ba. So makasa kalilan can Abbas ya tafi dan wasu yan kwanaki haka, bayan kwana 1-2 sai dawo. Su majitu yace sai na da faqultu sai nace allimni sha'an as'alullah bihi ya rasulullah,
sai da ce ya ma'aikin Allah ga ya min wani abu da zan dinga roƙon Allah da shi qala fa qala annabi sai ce ya Abbas annabi ce ya kai baffa na Abbas ya ammi rasulillah ya baffan annabin Allah sallallahu alafiyata ka roki Allah madaukin sarki ya baka waraka fi dunya wal akhirah a duniya da lahira wannan tafi komai a cikinta akwai arziki a cikinta akwai kwanciyar hankali a cikinta akwai yaya a cikinta duk wani abu da ka san za ka bukata to a cikin wannan warakar akwai in ka roki Allah ya baka waraka to komin ka zai tafi daidai an gane babi na 202 babin 302 kai babu man kari haddu'a abil bala'i babin kyamatar da addu'a kai ka roki Allah madaukin sarki ya jarrabe ka da wani bala'i ba a so ka roki Allah ce Allah ya daura maka bala'i Allah ba a so hadisi 727 حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر عن حميد عن أنس بن مالك قال رجل عند النبي wani mutumi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sai ya ce Allahumma lam tu'tini malan fa atasaddaqa bihi mutumin sai ya ce ya Allah ni dai baka bani kuɗi ba ya Allah ballantana in dinga sadaka da wannan kuɗin fabtilni bi bala'in yakunu aw qala fihi ajrun sai ya ce Allah tunda baka bani kuɗi da zan dinga yin sadaka da shi ba to ya Allah ka jarrabe ni da wani bala'i da wani musiba da wani jarrabawa dan in samu lada kan wannan inda Allah ya bashi kuɗi kaga zai dinga sadaka ya samu lada to tunda yanzu babu kuɗi balantana ya sadaka ya samu lada to Allah sarki ya jarrabe shi da wani bala'in da wata musibar dan yayi haƙuri ya jure ya samu lada annabi na zaune fa qala subhanallah annabi sai ya ce kai tsarki ya tabbata ga Allah la tudiquhu ba za ka yi dauka ba ka roki Allah ya daura ma bala'i haba ba za ka yi dauka ba wallahi ala qulta ina ma dai da cewa kai Allahumma ya ubangijinmu atina fid dunya hasana Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan duniya in aka ce kyakkyawa a duniya fa duk abin da ka san sunan shi mai kyau to ya shiga ciki shi yasa addu'a farko Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab Allah ya ce a cikin mutane akwai da suka tashi addu'a sai su manta da lahira sai su Allah ka ba mu kawai mai kyau a duniya idan ka dage ba ce karka nemi duniya fa wala tansa nasibaka min ad-dunya Allah ya ce kada ka manta rabanka na duniya bawan Allah kar ka manta ba laifi ne ka roki Allah ya baka duniya amma kada ya zama hammuka duk damuwarka da burinka da nemanka da duk abin da ka sa a gaba kawai kai dai duniya in kana sallah zaka yi addu'a babu maganan aljanna ba maganan kwanciyar kabari ba maganan tsallakewa sira'i ba maganan din musibu babu miliyan 1 misali ne fa kar wani ya je haura masa gida misali ne wallahi zai yi wuya ka ci 100 kai a watan a duk salarinka tsakanin matanka da yaranka su suke cinye kudin gaba daya haka ne idan ka duk wahala da adam yake sha yana tarawa mata da yara ne wani sai ka gama nema ka tara mata da yaran wallahi kamar su fara rigima akan kudin sai ka yi sa'a ka samu wadda in yayi sallah zai ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira wannan sai ka yi sa'a akwai mutumin da yake mantawa yayi sati ya manta da uban shi da uwar shi sun mutu haka sai yake cewa la tudiku kace Allah ya ba mu kyakkyawa a duniya Allah ya kyakkyawa a lahira kuma Allah ya tsaye mu daga azabar wuta hadisi 727 hadathana Ahmad bin Yunus hadathana Zuhair qala hadathana Humayd ana Anas qala dakala qultu li Humayd an-nabi qala na'am Ahmad bin Yunus yana bada labari cewa a wata rana Annabi sallallahu inji Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani mutumi da kala ala rajulin qad jahada min al-maradi mazalla ya shiga wajen wani zai duba shi ya sha wahala saboda rashin lafiya ya ji jiki matuƙa ya wahala jinya ta wahalar da shi
fa ka'annahu farqun mantuf. Anas yace annabi sai ya ga mutumin yadda ka san in barin faɗa da yaran da za ku fi ganewa, ba na son fassara sahabin annabi da haka da, amma yaran da za ku gane. Ka san da ake cewa langile abin nan fingi kazar mayu, kun gane ta? Za ka ga wata kaza jikinta ta hutar da masu figa, idan aka tashi cinta kawai yanka ta za a yi, ba maganin a sa ta a ruwan zafi. Shi gashin ya riga ya fige kansa da kansa gaba ɗaya jikinta, to sai ya zama ka yadda ka san wani ɗan tsako ne wadda gaba ɗaya gashin shi ya kaɗe, mutumin kan shi ya ba gashi, jikin shi ya yankwane, duka ya zama irin wannan kazar. Kala udullah bi shay'in aw salhu, manzala sai ce kai bawan Allah ka roki Allah madaukin sarki da wani, kuma ka roki Allah mana. Faja'ala yaqul, sai mutum yake cewa Allahumma ma anta mu'adhibi bi fil akhirah, mutum sai yake cewa ya Allah duk abin da ka san zaka min na azaba a lahira, faj'alhu fid dunya, ya Allah ka kawo min shi kaman a duniya. Qala subhanallah, annabi sai ce kai ya sa, dama addu'a da kake yi kenan, dan naga azab wahal da kake sha, jinyar ta fi karfin jinyar duniya, wannan jinyar lahira kake yi. La tastati'u, manzo Allah ya ce ai ba za ka iya ba. Aw la tastati'u, annabi ce ai ba za ku iya juran azaban lahira ba, daura muku a duniya ba za ku iya ba. Ala qulta, ina ma a ce da cewa kai Allahumma atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan duniya, wa fil akhirati hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan lahira, wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wada'a, mutumin sai gane ai addu'a da yake cewa Allah ka kawo min azaban lahira kamun a duniya, dan ji lahira karka min azaba, ita ce Allah ya saukan mar. Aka dan mai dan so mun tabi, ba fa ka saura fa, kawai dan mai flashing ne. Azaba Allah ke so ka ji azaban lahira ga flashing jita, shi ne fa diya figi. Manzo Allah sai ce kada ka sake yi, kai Allahumma rabbana atina fid dunya hasana zuwa ƙarshe. Yace to manzo Allah na daina. Yace Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, yana yin wannan addu'a da fashafahu Allahu azza wa jalla, ataki Allah ya bashi lafiya. Dama matsalar addu'a sa ce yayi addu'ar da ta fi karfin jikin shi, ba zai iya dauka ba, ba zai iya ba. Azaban lahira ba za ka iya ba. Bari mu baka wani misali da za ka gane cewa jikin adam ba zai iya dauka ba. Satin da ya wuce ai an yi wani zafin da kusan duk mun kasa bacci, an yi ta hirarsa ba. Wannan nan fa karfe 2 da ta kuma masallaci ya bude. Kawo waye ne? Waye ne zo masallaci karfe 2 dare? Kabiru. Ya ne? 2 dare ya zo ya bude masallaci. An ji jiki ranan ayi. Dan yayi fi aka karan ko? Ya tada mana aiki. Yayi fi aka ya tada mana aiki. Wallahi ido biyu aka kwana. Wannan fa da kake gani annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahannama ce ta roki Allah madaukin sarki cewa akulu ba'dhi ba'da, ni da kaina ina cin kaina da kaina ni, sashi yana cin sashi, fa'adina laha bi nafasain, sai Allah ce to saboda kina cin kanki da kanki, bari miki abin da zaki dan samu sassaucin cin kanki da kanki, zaki dinga numfashi guda biyu, nafasun fi shita'i wa nafasun fi saifi, ki numfashi daya a zafi, ki numfashi daya a sanyi. Idan ta jiya numfashin shine sanyi da muke ji, wannan jaura din nan, idan ta buso numfashin waje shine wannan zafin da yake hana mu bacci. Tsakaninmu da jahannaman tafiyan kilomita miliyan nawa, numfashinta ne kadai fa yake hana mu bacci. Ka ji zafin da aka dazu da rana, mutane kamar za su cire kaya. Duk wannan ba jahannaman bane ba fa, wai la haula wala quwwata illa billah, numfashin jahannama ne. A hakan kan yazo ka duba tazarar tafiyar da numfashin ke yi, ya gama hucewa ma kan yazo, amma hakan yake gigita mu. Ka jana cewa zafi ya kashe mutane a ina, ya kashe mutane a jamhuriyar Congo, zafi ya kashe mutane a ina, ya kashe mutane a Central Africa, ya kashe mutane a Iza. Zafi ne yake kashe mutum fa, ba wai jinya bane, zafi ne kawai za a kwanta bacci a tashi mutum yayi sankarau. Mun san sankarau ba?
mutum a tashi yayi sankarau kawai zafi ne yake kashe mutane wannan zafin ba na jahannama bane ba fa to manzo Allah sai ya ce wallahi ba za ku iya ba in dai abin da ya shafi harkan azabin lahira ne ka ce a dora maka shi a duniya ka isa kai waye ala qulta annabi ce ba za ka ce Allahumma rabbana ba mutum yayi atake warke babu 303 babu man ta'awwaza min jahadil bala'i babu mutumin da yake roƙon Allah wai sarki ya tsane shi da tsananin bala'i in jarrabawa za ta zo maka daga Allah to ka roƙi Allah kada ta zo ma da tsanani Allah ya kawo ma da sassauci ta zo ma kaɗan ɗayar kaɗan yadda za ka iya jura akwai mutumin da idan wata jinya ta same shi imanin shi wallahi ɓarewa yake yi Allah a tawakkalin shi masu imanin ya ɓare wani a neman magani imanin zai ɓare amma idan ka roƙi Allah ya baka abin da sauƙi sai ga Allah ya baka abin da za ka iya jura imaninka ya zan yana nan gashi kana samun kafara gashi kana jura kuma jarabawan na nan amma idan Allah ɗaura maka abin da ya fi ƙarfinka wallahi wani shi kenan sai ya fita a giya kaga mutum ya fara kiran sunayen mutane cewa wani ne min asiri dama wani ne na hasada da ni wani ne min kaza abu kaza kaga mutum yana ta kiran ababai kala kala ya fara cewa jifa aka masa ai jifan shi aka yi kun gane ai kaza ne babu kawai jarabawa ce daga Allah wallahi ba wanda ya jefe ka dutsen ma ba wanda ya dauka ballata na ya wurge ka Allah حديث 729 حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش قال حدثني مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال يقول الرجل غير عمرو yake cewa mutun yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala'i yace ya Allah ina roƙonka Allah ka tsare ni daga tsananin bala'i wanda zai lalata min lahirata ayi da za ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci haka suka ɗauki sallah da muhimmanci da haka duk wani jinya da za ta hana mutum fita sallah su suna ganin musiba ta kai musiba za a ga mutum yana jangindi musan jangindi ai saboda rashin lafiya zai yi jangindi daga gidan shi kamar daga zuwa ƙarshen kwalta ya zo nan ya sallah ya ja gindi kuma ya dan bai da lafiya mu fa yanzu na'am yanzu fa wani zazzabi ne ai reasonable ai lafiya kalau ma mutum yana sallah a gida lafiya kalau abu aiman ta zaune a gida zai sallarsa in wani kuma ga darasa yana da mata zai ce to za mu yi jam'i da zai jam'i da matarsa to Allah ya tsare mu da jinya da tsananin jarrabawa da za ta hana mu ibada shi sa tana cutar da neman ka tana cutar da lahirarka thumma yaskutu can sai Abdullahi Amr ya shiru fa idza qala zalika falyaqul illa bala'an fihi ala'un idan zaka yi Allah ka ce to ya Allah in zaka jarrabe ni ma da wata jarrabawa ka ce ya Allah ka jarrabe ni da jarrabawar da a cikin ta ya Allah akwai daukar daraja a wajenka akwai jarrabawa da Allah zai jarrabe ka amma za ka ƙara samun matsayi ne a wajen Allah idan da aljanna ta 10 zaka shiga in ka mutu sai diyan wannan jarrabawan sai ubangiji kai ka aljanna ta 80 kaga ai kai masha Allah haka ne da inda ba dan kai wannan ka fuskanci jarrabawar ba aljanna kana ground floor amma saboda ka fuskanci jarrabawa ka jure ka daure ka samu ka cije ka ci jarrabawa imanin ka bai bare ba sai ka aljanna ta 10 to sai ka ce Allah in akwai jarrabawa da ka aiko min a cikin ta akwai daukan matsayi a wajenka ya Allah wannan na shirya mata kuma ka bani ikon jura ka bani ikon cin jarabawar kada sa imanin mu ya lalace hadisi 730 haddathana Muhammad bin Salam qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Sumay an Abi Salih an Abi Huraira annabi kana ta'awwadhu min jahd al-bala Abu Hurairah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah sarki ya tsare shi da bala jarrabawa mai tsananin gaske dan adam ne muna da raki annabi ma da fi kowa ƙarfin imani ya ce Allah ka tsare da jarrabawa mai tsanani ya Allah wadda za ta iya cutar da lahiran mu ko da cutar da duniyar mu wadarki shiqai Allah mu da sai ka tsare mu da tabewa a duniya da lahira Allah ka sa kar mu tabe wa shamatil ada Allah kuma ka tsare mu da abin da zai sa makiyan mu su yi farin ciki idan mun fada musiba
ka san fa akwai mutumin da shi a rayuwa jira yake ya ga abu ya same ka ya murna. Akwai idan har shi bai gama abu yana samun ka ba kullum na cikin bakin ciki, daga ya ga musiba ta afka maka to ya farin ciki. Imam Malik ibn Anas yana cewa idan mutum bayi da irin wa'annan mutanen da suke da kwantan failures su yi murna, ya ce to ya gane a rayuwa babu abin da yake yi, ba abin da ya taka. Kawai kana rayuwa kai ba ka da wanda yake hasada da kai, ba wanda ka tsokale wa ido, aha ba ka zama akuyar gidan kwaye, ba ka ci gaba ne. Me yake kawo aƙiƙa? Na ci gaba ne ai, amma yanzu hannun rigarka gaba ɗaya ya fashe, wuyan rigarka ya fashe, takalminka ya fashe, abinci a gidanka so ɗaya ake, so ɗayan ma masara ce ake yi da kuka ba daddawa ba komai, ba za a karya ba sai karfe 11, ba za a ci ba sai gobe kamar 11. Ka fita baka samu ba, wannan ba ruwan kowa da kai yi. Kai abokin faɗan ka kawai matarka ce in guda ɗaya ce, ta kaɗai ce, ta kaɗai ce abokin faɗanka. Amma wani wallahi babu ruwan shi da kai, a gurma ba wanda ya san kana nan. Idan ubangiji ya sa wani kawunka ko wani babbanka ya kira ka ya ma yirni, ka dawo da mota mai numfashi, ka fara sako gezinoni, ka fara rushe-rushe a gidanka, yanzu ne za ka sun bayyana. Za a fara bincike, to me yake faruwa ne? Ina ya samu kuɗi? Ko dai pratik ya yi? Mun san pratik ba? Ko dai pratik ya yi ne? Ko dai kaza ne? Ko dai kaza ne? Yanzu da za ka ga duk sun bullo, dama suna nan, abin da za su yi faɗan da shi ne bai zo ba. Yana zuwa shi kenan faɗa ya taso. An gane? Kai Allah sarki, akwai da ma suke faɗan da ba abin ba, wato faɗan gangan. Wani fa za ka ga wai yana jin haushin wani saboda wai ya auri mata mai kyau. To na dai wani satin da aka bani labarinsa, ko satin da ya wuce ne, a bayan sallah yana jin haushin wani, sai me yasa ya ce ka duba dan Allah fa irin matar da ya je kwaso ba class ɗinsa ba, shi ma ya san ba ajinsa ba ce, ta wuce ajinsa, ko ita ma me ya kai ta ma dan Allah. Ni kawai wanne yasa yake ba na haushi wallahi, ita ma tana ban haushi, shi ma yana ban haushi, ai ba ajinsa ba ce, ba class ɗinsa ba ce, ai shi na tsare shi saboda wannan. Kai ka ji ikon Allah, Allah ya sa ka dace a wadda a ce ka farin ciki, shi wani wannan ma ka tsokale masa, an yi auren hatta haifu, to me naka a ciki? Kawai kana ganin wai bata dace da shi ba, dan wahala. Ka dade baka yi wahala ba, a ba dan wahala ba ne? Dan wahala ne mana. Ina ruwanka da matar mutum in ba ma gulman ka me ka idan ka? Manzo Allah yana roƙon Allah ya tsaye wasu ilqada'i, da kuma mummunan kaddara daga Allah. Allah yakan kaddaro za ka karye, idan kana roƙon Allah ya tsare ka da mummunan kaddara, sai Allah ya mai da karyewanta kuma karta, sai wani dan karfe dan karce ka, kai inna lillahi ya zama kafara. Inda ba dan kana addu'a ba, karyewa za ka yi. In ba dan kana addu'a ba, spinal cord ɗinka ne zai balle, zama ya gagare ka. In ba dan kana addu'a ba, kaza ne zai faru ka. Amma idan kana ce Allah ka tsayin da su kaza mummunan kaddara da ka hukunto min ya Allah, Allah sai sassauta maka abin, a madadin ya zama maka ishu babba, sai ya zama maka dan karamin abin da zaka samu tsira gaban Allah. Babi na 304, babi na ƙarshe, babu man haka kalamar rajul inda al-itabi, babin mutumin da ya hakaito maganan wani a lokacin aibatawa. حديث 731 حدثنا عبد الله بن ابي بكر ومسلم نحوه قال حدثنا الاسود بن شيبان عن ابي نوفل بن ابي اقرب ان اباه سال النبي عن الصوم. بابا ابي نوفل ya tambayi manzo Allah game da azumi, faqala annabi sai ce sum yawman min kulli shahr. Nabi ya ce azumin nafila kake so kai? Kai azumi kwaya daya a kowane wata, daya a wata. Qultu bi abi anta ummi zidni, sai ya ce ya manzo Allah ina baka fansan mama ta rabana, ka kara min kwaya daya min kadan. Kala annabi sai ya masa Hausa,
sai ce zidni ƙara mun ba muna yi ba mutum magana sai ka mai ta maganan saboda kana so ka yi calling attention ko ka aibata shi ko ka mashi zolaya Allah sai ce zidni ka ce in ƙara ma ko su mai min kulli shahr to kai azumi biyu a kowane wata ya isa qultu bi abi anta ummi zidni sai ce ya ma'aikin Allah ina baka fansan mamata ba na ƙara min fa inni ajidni qawiyan sai ce ya manzo Allah ina ji na fa ni mai karfi ne fa qala sai ya ce inni ajidni qawiyan annabi sai ya mai magana ce to annabi sai ya ce ina ji na mai karfi kun gane karatun abin da ya fara ne annabi ke ƙara maimaitawa inni ajidni qawiyan annabi ya ce ina ji na mai karfi fa afhama hatta zanantu annahu lam yazidni sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja baki shiru annabi ya shiru yace har na yi tani ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kara min ba sun makala sai annabi ya ce sum thalathan min kulli shahrin annabi sai ya ce to kai azumi guda uku a kowane wata fa dalika siyamu dahar in kana azumi guda uku a kowane wata daidai yake da kana azumin watan gaba idan kowane azumi ɗaya daidai yake da azumi guda 10 kaga kai guda uku a wata kenan ka azumi guda 30 Allah ya sa mun dace sai mu tashi babun ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik